To jama'a Hausawa, Kristocin duniya, ana gaishe ku ina kwanan ku ne, an tashi lafiya? To alhamdulillah, yau ranar Lahadi, na ce maku ku bi komi da hankali, mu yi aikokinmu inda Allah ya koye mu, inda Allah yake so. Domin mulkin sama za ya zo wata rana ne. Mulkin sama za mu je, idan Yesu mu ya zo duniya na zai kai mu can sama. Mulkin sama za mu je, ya rubana.